ce ko ɗakinsa ba zai cika da haske ba, bare ma ce ya cika gidansa da haske. fadalan an shay'il akar. Bare kuma a ce wani abun daban. qala radiyallahu anhu. Allah ya ƙara masa yarda yace wa a'lam walam kai sani ya kai dan uwa annal anwaru cewa hasaku al-mukawwinati na kaunu gaba daya kullaha min arshi. dukkanta cewa hasaku na kaunu gaba daya duk wani haske da yake a kaunu gaba daya min arshi daga al'arshi was samawati da sammai gaba daya wal ardina da kasai gaba daya wal jannati da aljanna wal hujubi da hijabai wa ma fawqaha da abin da yake saman hijabai wa ma tahtaha da abin da yake kasan hijabai idan duk gaba daya wannan jumi'at kullaha da za a tara su gaba ɗayansu wa hatta ba'da min nurin nabi sallallahu wallahi alaihi kwaya ɗaya ne daga shashin hasken annabi gaba ɗaya wa inna majmu'un nurihi sallallahu alaihi wa sallam yasa kuna tare da ni hasken da muka sani duk wani hasken kauro ina mamaki ka ji wani shi mai ruwa uku wai yana ce wai annabi ba haske wai ba wani an wani zandikin mawaki ba da ke cewa bai zama annabi hasken Allah ba mutumin da bai da annabi hasken Allah ba ne ai wannan idan muka dora masa kaunar sa ma babu laifi saboda kare ta alqur'ani Allah biya godiya kad ja'akum min Allah kad ja'akum min Allah da me yazo to waye ne shine kad ja'akum min Allah nuru wani haske ya zo muku daga Allah da me yazo kitabul bi wa yazo alqur'ani ne shine sallallahu alaihi wasallam wai duk wanda bai isa ka gane ba nurun Allahu nuru samawati wal ardi masal nuri ka mishkatin fiha misbahu fiha har da zuwa karshe wannan abu da ake nufi da misbahu manzon Allah da hasken annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan ka sai kai izina al'arshi da kursiyu da lauhin mafuzu da ƙasa da sama da hijabai da abin da yake samansu da abin da yake kasansu duka wani ɗan kaɗan ne wani yanki ne daga cikin hasken annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan ne daga cikin hasken annabi amma majmu'u tattaren hasken annabin gaba ɗaya hasken annabin gaba ɗayansa lawada ala al'arshi da za ɗora shi akan al'arshi da zaba wallahi al'arshi narkewa zai walawada a ce an tara hasken annabi gaba daya dungurungun hasken annabi a ɗauki hasken a ɗora ka a ce shi wallahi al'arshin zai narke gaba daya za ni ga al'arshin a rasa shi kai annabi fa ba wasa bane sallallahu alaihi wasallam na'am walawada ala al-hujubi da za a ɗauka hasken annabi a ɗora kan hijabai na'am ala al-hujubi sab'ina akan hijaban nan guda 70 allati fawqa al-arshi waɗanda suke saman al'arshi latahafatat gaba ɗaya sun tarwasa walau jumi'at makalukati kullaha kai da za a tara duk wani abin da Allah ya halitta duka da bishiyoyi da duwar su da annabawa da duk wani abin da Allah ya halitta wa wada alaiha zalika nurul a azim ɗauki wannan hasken na annabi mai girma a ɗora a kan wannan abin halittar latahafatat wanda duk gaba ɗaya za su tarwace ba za a neme su a rasa su gaba ɗaya Wata da girman hasken sa'a annabi. Wannan annabin namu rashin sani ne har yanzu ba mu san annabi ba. la ilaha illallah mu ma da muke da awan sanin sa ba mu san shi ba amma dai alhamdulillah sun da muna neman sanin sa sallallahu alaihi salatu tu'arrifna biha iyyahu wallahi ba mu san annabi ba mu san annabi Allah ya ganar da mu annabi Allah ya kara mana san annabi wallahi annabi ya wuce tunanin mutum ya wuce tunanin mutum a wancan bai wani magana ne ta fi karfin baki ya faɗa na'am wa idza kana hadha sha'anu nuruhu sallallahu alaihi wa sallam idan har abin da muka karanta yanzu shine shi ya kasance al'amarin hasken annabi fa kaifa yakunu man yaqulu yamla'u al-kauna ta ya zai kasance wanda yake cewa ya yi cikin kauri na ga fa aina takunu zati wani dan gudu da ya zara da dan ya tsari da ke ka cikin kauri ina ga cikin kauri ga annabi kai ba za ka ji kunya annabi ba
ina ce na daga cikin abin da wanda yake ga mana ce wallahi har kunya yake ce wani almajirin su ce kunya yake ne ce ba dukan mu annabi na ce mun ku zo mu tafi wurin annabi haka ne gani wani almajirin ne kai ni ba almajirin kai ba almajirin sai ba ka san ina ce haka ake ka san da shi ka san da masoyin annabi kai sai za ce shi ya ce ba ina ce ya taɓa ce mana ku zo mu tafi kawai ya ce wallahi ku zo mu ranka ya mu tafi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan karfin mutum ya kai ya same idan karfinsa ya kai ya wuce zan bi shi mu tafi amma idan ku sani ba zan saya ba ya ce ku zo mu tafi ce an buɗe kofa kawai ba wani tare-tare an ma a labarin muhimmi ku zo kawai a nan kogi ne da ya kewaye duniya kowa ya zai kamfata ya sha ya tafi kai kake gana annabi zai kare da ba kare shi ba da annabi zai kare da an kare shi amma annabi baya karewa shine jiya shine a yau shine a gobe gaba daya ya marabai ya shayaba ya daukakar duka anbiya ya tuncan ya tuntuni ya mai halitta gaba daya ya marabai ya shugaba ya daukakar duka anbiya ke da sane mu ba mu ne fa gaba daya ya marabai ya shugaba ya daukakar duka anbiya kowa yana ce nasu ne kowa yana ce nasu ne annaba suna ce namu ne mu namu ne ko aka yi mana bishara ya zo mu bar annabta mu bi shi namu ne mala'iku suna ce namu ne fa mu ne fa lokacin da zai zo sai da Allah ya tattara mu gaba daya muka zo muka tarbe shi in mata suna ce wallahi namu ne in ɗan mata suna namu ne samari suna namu ne bishiyoyi suna ce namu ne fa duwatsu suna ce namu ne kwaruka suna ce namu ne kifaye suna ce mu fa namu ne mu ma muka ce mu ma namu ne sallallahu alaihi wasallam namu ne gaba daya sallallahu alaihi wasallam annabi na duka ne manzon duka kenan sallallahu alaihi wasallam kai Allah ya kara mana san annabi na'am fa aina takuna zatihi idza balaga al-madina to kai da kike cewa ka ce to da haƙi kai dan gajeren madina ina za ta take kaje madina al-musharrafa wanda take madaukakiya ina za ki daga ciki wa karafat min qabl ash-shari idan ka kusanta daga wannan makwancin wanda yake madaukaki ina kake am kaifa takuna idza tasa'atta nahwa al-barzaki ko kuma ina za ka zance idan kuma ka tafi ka tafi barzan wa qaraban min al-mawdi'i allazi fihi nurul azim ka kusanta zuwa ga bigiran nan da haske mai girma ke wani kai ina kake lokacin qa'imu sharif na'am